aure malama na Hide My ID malama kaza malama magana gaskiya sai kuma magana aure malama na Hide My ID malama kaza malama magana gaskiya mun wai ce wai ba ka kawo ariya. It's a very positive thing a din kawo abubuwa a magana auren sai da a san cewa ba ga abin da yake faruwa a cikin auren amma me ba fa komai bane ba wai irin aure ga baki ɗaya 80% bad thing bane kamar yadda ake nuna mana cewa malama Hide My ID kaza inda ka ce an ce malama Hide My ID kaza to ba abin alkhairi wahalar aure ni ban taba gani ina ganin malama Hide My ID wata rana wallahi halin karewa nake saboda irin kuna kashe mana mutane mu da gaskiya personally ni da nake ganin wannan abu lokacin da naga malama Hide My ID na karanta labarin sai in ji to ni ashe ma ba daɗi ake jiwa idan an yi auren nan ashe ba kwanciyar hankali ake samu ba idan an yi auren nan duk abin da addini ya tsara mana akan aure ya faɗa ashe ma ba abin da yake faruwa ba kenan saboda kullum in ka tashi matata ta mun kaza most especially ma miji na ya mun kaza ne din mata ne miji na ya mun kaza miji na ya mun kaza to abin sai da aka kai point da abin ya fara tsorata na zancen gaskiya ya fara tsorata ne ya tunanin to ai bai kamata ba yin auren ba ya za a yi aure ba na yi aure ba kwanciyar hankali so point din shine kamata ya a ce kun fara kawo abin da yake a rayuwarku ko kuma kai yau mu dauko topic kan aure wani alfahari kike da shi ko wani farin ciki ko wani dadi kika ji tunda kika aure so fa shekara ki ɗaya ne shekara ki biyu shekara ki goma at least mu dan san dadin da ake ji a aure mana saboda kuma mu samu mu ce za mu yi aure amma kullum ana kawo abubuwan da suke faruwa na wanda bai da dadi mutane da yawa su losing interest ko a cikin Qur'ani da Allah yake magana akan wuta sai ya kwadaita mana aljanna sai aka kwadaita mana aljanna yanda dadin aljanna yake abubuwan da zamu samu a aljanna sannan kuma ya faɗi punishment ya faɗi jahannama ya faɗi wuta ga abin da zai faru idan kai sabanin abin da ya ci. So it's not about the crowd, it's not about the traffic da za ka yi congested messaging da aka yi wa mutane irin rayuwar aure ce duk sai da aka aure aka haife mu amma me kun zo kuna ta aibata aure haba akwai wa'annan labarin ba amma kuma a dan saka mana labarin da yake mai tarihi ne dan Allah ba dan ji dai mu sanya dan buroshin kunnan mu ba dan san cewa ana fara rayuwa mai daɗi tunda yanzu ko a cikin fim din Hausa in ka cire yan fina-finai kaɗan ne wanda suke faɗi akan sai fa ka fita ka je Korean zaka ga Korean movies zaka ga labarin soyayya aure mai daɗi ko irin yan American movies din su soyayya aure mai daɗi zaka na gani kana farin ciki kuma in ka haɗa rayuwarka da wancan wahala za ka sha saboda kai a Najeriya kake ba fa ku kai ba a Najeriya kake gidajen nan da kake gani ba yadda za ka gani so mu da muke fim din Hausa da muke kalla ne su za mu yi hakuri mu ci gaba da kalla in sun fasa mana message mai kyau mu kalla in ka ga message mara kyau ne ka cire shi tunda yanzu mu dai a fim din Hausa yadda ake kalla wasu wala ba sa bambanci wannan message ne mai kyau wannan message ne mara kyau sai a haɗa a ɗauka kawai sai a haɗa a kuɗa yanzu sai ga irin an yi film irin wani ɗan daba ne kaza amma a ƙarshe ba ku duba halin da yake nunawa ba ma irin akwai lessons sometimes a cikin dabancin da yake yana nuna muku cewa irin maybe irin a film yana nuna irin dabancin ba abin yi bane kaza amma me sai ga abin ya burge mutane ba zo ya wani kai ma wani kana kai sai ba abin da yake suka kwaikwaya bane ba fa shi wannan karanta din a real life ba haka yake ba so nuna ma ake cewa abin da yake yi ba mai kyau bane da haka ka guji wannan abun amma at the end sai kaga abun ba aka zo ana koya kawai wannan abin da yake abin da wannan karatun take shi aka zo ana koya which is ba wai haka ya kamata a yi using abun ba in ka kalla film ka ga a ƙarshen da yake faruwa mutuwa yake yi kama shi ake yi yayi regretin ne bai regretin ba abin da ake so kalla kenan ba kawai ka je ka dauki halin mara kyau mai kyau da ake so ka dauka ana nuna muku bad things din ne a class don an nuna muku lesson din me ya faru da shi mai aikata wannan bad behavior na fima ba wai ka yi emitting wannan bad behavior din a ce ka zo kan na imitating a rayuwar jama'a ba haka ba Allah da tunanin mun dan ci lokaci da yawa sosai za mu tsaya haka sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu ku ci gaba da kallon mu a har kullum mu ne dai naku Teburin Mai Shayi inda za mu ringa kawo muku labarai insha Allah wanda suke da daɗi da wanda ci gaba da kallon mu mun gode na godiya